ni na kira sunana ka zage ni ba abin da ne maka, ni na zage ka na ce ma sai kai abin da nake so dole. Siyasa ba dole ba ra'ayi ba ne. Ina ruwanka da ni, ina ruwanka kai kai haife ni. Ban gane ina ruwana da kai ba. Me na da kai? Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu bane yayi. Dan uwar babanka na ce kai ka zo ka zabe su dan gutsun uwarka. Dan uwarka de, dan uwarka de. Dan uwar babarka de. Dan uwar babarka de. Shege munafiki dan wallahi yanzu muka fara fitowa muna tallata. Dirkashi cece ku ce ya fara barkewa tsakanin yan gari da yan masana'antar Kano biyo baya da yan kudu suke gudanar da zanga-zangar samar da tsaro a yankin su daga nan arewacin Najeriya, kuma an samu wasu daga cikin manya-manyan yan arewacin Najeriya su tattara kawunan su sun je sun jaddada goyon bayan su ga shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu. Biyo bayan hakan wasu daga cikin jama'an gari ransu ya ɓaci sosai, inda suka fito suke sukan wannan lamarin da wasu daga cikin yan Kano suka aikata na nuna goyon bayan su ga shugaban kasar mai mulki Bola Ahmed Tinubu, da cewa wannan rashin hankali ne da kuma rashin adalci, duk da abubuwan da yake wa arewacin Najeriya ba su gani ba har da zuwa su jaddada goyon bayan su ga shugaban kasan, duba da cewa bai kamata a ce wasu daga cikin manyan arewa suna wannan kuskure na nuna goyon bayan su da mulkin ba. Suna ganin hakan kuskure ne duba da cewa da zuwa suka yi akai kira ga shugaban kasan ya gyara wasu ayyukan ya samar da tsaro a arewacin Najeriya, ba wai suna zuwa suna karfan wasu kuɗaɗe daga hannunsa domin duba goben su ba. Babu ruwan su da talakawan da suke yankin arewacin Najeriya, inda wasu daga ciki ma suke zargin cewa su wanda suka yi domin jaddada goyon bayan su ga shugaban kasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu an ba wa kowanne ɗaya daga cikin su miliyan 3 domin ya amfana. Hakan suna ganin babban kuskure ne ga arewacin Najeriya, domin suna ganin cewa waɗannan kwaɗayi ne ba wai talakawan da suke garin su ko kuma yankin su suke dubawa ba, kansu suke fitarwa. Sai ku saurara wannan bidiyon yadda ake musanyen yayu da wasu 'yan social media na Maiduguri dangane da wannan abu da 'yan Kano suka aikata. Lawan Ahmad, wai dama kai baka shirya ba shine ka fito kake tallan Tinubu? Lawan Ahmad, dama wai kai baka shirya zagi ba ne? Kai, wallahi ka ban mamaki maganar gaskiya. Ha, na an ce wai na ji ana magana an ba ku miliyan 3 ko miliyan 4 ne? Haka ake magana da ban sani ba. Amma mun ji wannan ba bangaren mu bane. Amma kai ka san abin da ka dauko dole sai an zage ka. Amma irin wannan zagin da kama Yusuf Zango gaskiya ban taɓa tsammanin a bakin ka zai fito ba. Na tallata mana abin da bai zai amfane mu bane yayi. Uwar babanka na ce kai ka zo ka zabe su dan gutsun uwarka. Dan uwarka de, dan uwarka de. Dan uwar babarka de. Ina ruwanka da ni, ina ruwanka kai kai haife ni. Ban gane ina ruwana da kai ba. Me na da kai? Amma zuwa kuna tallata mana abin da bai zai amfane mu bane yayi. Uwar babanka na ce kai ka zo ka zabe su dan gutsun uwarka. Dan uwarka de, dan uwarka de. Dan uwar babarka de. Dan uwar babarka de. Lawan Ahmad, da ka san waye ni a cikin Maiduguri, sa'an nan waye ni a cikin TikTok. Kai ai dan fim ne. Da ka san waye ni wallahi ba za ka kira ni a waya kamun wannan zagin ba. Kuma na rantse da Allah sa kafan wando ɗaya da ku 'yan Kannywood masiyata, makiya Allah makiya manzan Allah, wallahi tallahi yanzu muka fara. Jama'a da a ce mutum biyu, akwai mutum biyu wanda ba su taɓa yin mulki ba, sun zo su suke neman wannan takara. A ce akan cewa siyasa ra'ayi ne, kowa ya ra'ayinsa, da akan haka na kafe ka ne magana, kai ka je yin wancan ni ina wannan, a ce in kafe ka in yi magana a kanka, a nan ne zaka ce akan cewa wannan siyasa ra'ayi ne, na zalunce ka na kaza. Amma fa jama'a wannan mulkin fa zaluntar mutane ake a wannan mulki. Kowa ya riga da ya san abubuwan da ake a wannan mulki, amma mu fito mu yi magana wai ka ce siyasar ra'ayi ta yaya ya zama ra'ayi. Wallahi duk wanda yake bayan wa'annan azalumai din shi ma makiyin Allah ne, makiyin manzon Allah ne. Wallahi makiyin Allah, makiyin manzon Allah ne. Ba maganar ra'ayi a nan wajen. Kuma wallahi tallahi kafan wando ɗaya da kai. Lawan Ahmad kafan wando ɗaya da kai. Wallahi tallahi yanzu muka fara sa. Zaka gwammace da ka sani, wallahi da baka kira ni a waya ma kamun wannan zagin ba. To mu ba taɓo ba muke taɓo mutane bare a ce wai kai ka kira ni ka ce zaka mu wannan zagi? Wayar a samu wasu jahilai a cikin mutane kawai suna kira na a waya wai akan cewa wai in janye magana ta, wai in sauke bidiyon da na maka? Wala ba zan saukar da bidiyon nan ba. Ba wanda kuma ya sai sani in saukar da wannan bidiyo. Ba zan saukar da bidiyon ba. Ai, za mu zuba ai. To da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon, kar da ku manta kuna tare da tashar Arewa STV, ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alama ƙararrawa, da yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Nagode.